karatunmu na wannan littafi khuluqul mu'min na Dr. Mustapha Murad, kuma yanda ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ibadillah, ya ce lalle daga cikin bayin Allah akwai akwai wasu mutane waɗanda mahum bi anbiya wala shuhada, su ba annabawa bane, su ba shahidai bane, amma yaghbatuhumul anbiya wa shuhada yawmal qiyamah. Annabawa da shahidai na dama suna gurin dama su ne a matsayin waɗannan mutanen ranar tashin alkiyama. Waye waɗannan mutanen? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hum unasun tahabbu fillahi ala ghairi arhamin, su ne mutanen da suka so juna saboda Allah, ba wai wani zumunci ne ya haɗa su ba, kila sun haɗu wurin karatu ko sun haɗu akan hanya ko wurin zama ko makamancin wannan, sai suka so junansu amma saboda Allah, ba wani neman duniya ne ya sa suka ƙaunaci juna ba wata siyasa ba ce ko al'amarin ya shigo da siyasa, amma saboda Allah. Gaira arhami ba'dihim yata'atafunaha, ba wai wata dangantaka ba ce wasunsu suke karanta ma wannan dangantaka suka dinga tarayya da juna, a'a saboda Allah ne. Sai manzo Allah ya ce ina rantsuwa da Allah, inna wujuhahum lanu, waɗannan mutanen da suka so junansu saboda Allah fuskokinsu haske ne ranar tashi alƙiyama. Manzo Allah dan ya ga yanda ya siffanta, bai ce fuskokinsu suna haske ba, sai ce fuskokinsu haske ne. Inna wujuhahum lanu, lalle fuskokin waɗannan mutane haske ne, wa innahum ala nurin, kuma suna kan haske ranar tashi alƙiyama. La yakhafuna idza khafa an-nas, ba za su ji tsoro ba lokacin da mutane ke jin tsoro. Lokacin da mutane ke jin tsoro a tashi alƙiyama, suna jin tsoron me za su iske gabansu, to su ba za su shiga cikin tsoro ba. Wala yahzuna idza hazina an-nas, sannan ba za su yi bacin rai ba, su yi dana sanin abin da suka yi a baya, lokacin da mutane ke yin dana sani suke ɓata ransu akan abin da suka yi baya, su waɗannan mutanen ba za su yi dana sani ba. Wa qara'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya da ke cikin suratu Yunus, ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ya ce Allah ya ce ala ku saurara, inna awliya Allah, lallai masoyan Allah, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki. Kun ga wannan ya nuna mana darajar waɗanda suke son junansu don Allah. In za ka so, mai alari ya ce wa an yuhibba lillah wa yaghdaba lahu wa yarda lahu, in za ka yi so ka so don Allah, ka ƙi don Allah, kuma ka yarda don Allah, ka yi hushi don Allah. To duk waɗanda suka haɗu da ɗan uwan shi ya zo suna son juna amma saboda Allah. Allah ne ya haɗa su, saboda wannan yana son aikin Allah, yana bisa shiriya, yana ƙoƙarin kwatanta abin da Allah ya umarni, sai ka ji kana son shi, kana son shi saboda Allah kenan.